yallaɓai a taimaka mana don Allah, wallahi muna cikin yunwa. To yarinya zan baki babu ne. Takin tashi lalla. Don ban ga dalilin da zai sa in auro ki, in kawo ki gidana a matsayin matar aure, sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce 'yar aiki, ke ba za ki aiki ba. Ba a nan gidan ba zai yi ba. Masu kallo kamar yadda kuke gani a wannan mako kuma a cikin shirin dandalin sharhin fina-finan Kannywood. Za mu yi sharhi ne akan shiri mai dogon zango wanda aka yi wa lakabi da suna shiri mai dogon zango. Al'umman da kaga sun taru a nan wurin. Kamar yadda ake gani kuma ake ci gaba da bibiya. Shirin manyan mata shiri ne da aka tsaya a zango na 1 kashi na 14. Lafiya Bilki? Shi ne wannan. Shi ne wa? Shi ne alhajin da ya min fyaɗe. Wannan? Salamu alaikum. Basti? Watan gawa. Wanda a halin yanzu ina muku albishir da cewa an fara ɗaukan shirin manyan mata zango na 2. Dole in kawo 'yar aiki gidan nan kuma dole ka biya. Wai me kika ɗauki miji ne wai? Abokin zama, mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata. Wannan shiri mai dogon zango wanda aka yi wa lakabi da suna Manyan mata shiri mai dogon zango. shiri ne wanda ya kunshi yadda rayuwar mata ke gudana a wannan duniya. Shiri ne kuma da yake nuna yadda ake take haƙƙin mata a zamantakewar aure da kuma sauran zamantakewa na yau da kullum. Shiri ne kuma da ke nuna yadda cin amana a wannan duniya ta zama ba komai ba. Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura sannan ga abubuwan biyan bukata. Sai wacce ka zaɓa. Shahararren ƙasaitaccen kamfanin nan na Abnur Entertainment shine ke ƙoƙarin faɗi tashi wajen kawo muku wannan shiri mai suna manyan mata shiri mai dogon zango. Kuma shiri ne da zai fito kasuwa a watan Yulin 2023. Masu kallo in kun ji daɗin kallon wannan shiri, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kallon shirye-shiryenmu a channel ɗin Ali Sura TV.